abu kai karshen kana yana neman kwacewa ya kasa an gama kai dai a rike hannun juna duka gami na kasa guda wanda nan yi wala kaga san da zan kariya zaka ya kana zaka ya kana zaka ya kana an yi kai na an yi kai ya jirgi a hankali ka ga yadda ya ba nuna ka ga yadda ya ba nuna inda za ka yi ka san gara tushe za wanga an tarasa ko kan da cika ga yan tarasa ne da na an ka shi ji kawon nan kare sai da kani ai shi ke sai da kani shi ya a sai da kani in ba da kani aka yi ma in an kace daga za kai shi ya